Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Musa. Ya. Kai. Alfa amfani fa amfani bana yake wa. A gaskiya amfani bana yake. Kai, kaga yanda da wannan ku hada kai. Alhaji Musa gaskiya bana amfani sai san barka. Allah alhamdulillah. Mu wallahi na san babun da ka wannan sai taimako kake a kauyen nan. Kai ne taimakawa mutane marasa karfi. Kai ne ba da bayo mutane wannan karan hatsi. Wannan sai an zo ni ma abun da ka kawo ni kenan Malam Musa. Kana ji yaro? Ba zan ba da wannan abun ba don saboda nayi a baya an riga da an karere ni a halin yanzu kuma ba zan iya sake bayarwa ba. Yanzu haka da kake gani iya wannan ne ni ma abin da ya rige. Dan daga ta dan maimaita na gace ba zan samu kake. Cewa ce ba za ka samu ba don saboda wannan ita ne abin da ya rige mun a baya na iya taimako dire gurguru kowa ya riga da ya samu ya amfana da shi amma kuma ban da yanzu don saboda ni ma yanzu na riga da na gaji an karya ni. Anu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji kana wani salati a kaina me ke tafiya ne na salati kuma? An kusa a mutu a angon nan. To idan za a mutu mana. Ai da mu matattu ne ba zaman jira muke ba. Malam Musa. Dan Allah Malam Musa ka taimaka mu saboda wallahi yanzu kwana na biyu da iyali na mu ci abinci wallahi. Kai hakuri kawai. Allah ya bada sa ka je wani waje. Malam Musa ku ba. Ya ce maka ka je wani waje ni ban da shi yanzu hakan nan wannan abin ne ya rige min nima kuma danye ne. Ba ka gani shi ne? Malam Musa. Kaga dai auren nan kuka isa ne auren nan. To mu muka saka shikenan mu za mu rinka baka abin da zaka ci. Zan bata maka ranka fa na ce maka ka je ka ga musu akan cewa ba zan bayar ba. Ko ma waye ne? Ni ne nake so da kai na Malam Musa. To ba zan bayar ba. Na ce maka babu. In kuma akwai abin da zaka kai. Taimako dai gurgudu na yi amma kuma yanzu ba zan kara ba dan saboda an riga da an karere ne. Dan Allah Malam Musa ka taimaka mu. Zan mugun bata maka rai fa kana so ka mai da ni karamin yaro? An ce maka ka je ka ba za a bayar ba. Naga kana so ka mai da ni shakikin mutum. Kana so ka maida ni dan karamin yaro. Malam Musa to Allah ko wancan kan dawon ka dan kare mishi. Kike gani shine abin da ya rige mu wannan da kake nuna shi. Shine kadai a hannuna yanzu kuma ba zai samu ba. Ba za ka karya ba. Ba lokacin sa bane. Ba za samu ba. Kai ji mana ba ni guri dan Allah da Allah ka ba ni guri daga. Dan mun kun bata ma rai ba. Allah dan Allah ma ka taimaka min dan Allah. Kai ji mana wallahi tallahi dan mun kun bata maka ya kare na ma hankali an ce maka ga abin da yake tafiya ka zo kana ba maka daga ma hankali. Mutanen banza mutanen